ne daga wajensa ba daga wurinka ba. Yanzu kwanan nan na ga jawabi na ɗaya daga cikin malamai wahabiyawa a Kano, Rabi'u Rijiyar Lemo. Wannan mutumin ya zo yana magana a cikin haƙƙin sufaye bayan Allah, sai ya saki wata magana ta ɓatanci a gare su da cin mutunci a gare su, cewar ayyukan da su ɗan anti suke yi kamar yadda ya faɗa, duk abin da suke yi suna da hujja daga cikin maganganun Maulana Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Inyas, tare da dukkan kalmomi da Sheikh Ibrahim yayi na barranta daga kowane irin lalatacce. Risalatul Muntaqimi tana nan ta yi shukura musamman akan irin waɗannan mutanen, ya rubuta yace kowa ya zama shaida, duk wanda bai mallaki wannan wasiƙar yayi aiki da ita ba baya tare da shi. Sheikh Ibrahim ya barranta da su, ba a wasiƙa ɗaya ba, a wasiƙu daban-daban, ya yi saƙonni da kalmomi daban-daban, a cikin diwaninsa ya faɗi maganganu daban-daban da suke nuna cewa duk mutumin da ya bi son zuciyarsa yake saɓan Allah baya tare da shi. Wa ahlu zamani kulluhum faza raqiyan siya man qala nahji asira hawa'i, wato dukkan mutanen zamani na kowa zai samu taraki, sai dai mutumin da ya bi ni ya kauce wa tsarin manhaji na karantarwa ta, to wannan zai zama ribataccen son zuciya. Da maganganu masu tarin yawa da suke nuna ya kira almajiransa su kasance akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma su tsaya akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa ya rabbi jibril al-amin fa fadditan ala sunnati al-hadi quluba ulai, yana roƙon Allah ya bar almajiransa su na riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a maganganunsa daban-daban da saƙonninsa daban-daban. Amma wannan mutum saboda tsabar son zuciya, saboda tsabar hallakar da waɗanda ba su sani ba, sai yake ikirarin cewa Shehu Ibrahim ne ya karantar da wannan abun, wal iyazu billahi. Tare da idan da shi za a zo a auna masa da irin wannan ma'aunin, kai wannan ma'aunin ma gaba ɗaya zaka iya cewa tsantsar jahilci ne da rashin hankali a cikinsa. In baka kira abin da jahilci ba, saboda kasancewarsa malami ya kamata ya zama an samu uslubi na girmama fahimtar abokin tattaunawa, ya kamata a samu wannan uslubin a haƙƙinsa, amma sai zama son zuciya ta makantar da idaniyarsa, ya jingina wa wanda ya barranta abin da bai karantar da shi ba, bai kuma nusar da shi ba. Yanzu za ka samu ‘yan ta'addar da suke ta'addanci da sunan addini a duk duniya gaba ɗaya, duk wani ɗan ƙungiyar jihadi idan ka ɗauko, kana tambayar sa marji'insa a cikin wannan ta'addancin da yake na tada bamabamai da kashewa mutane, za ka ji ya ce maka hujjojinsa daga littattafan Ibn Taymiyyah ya ɗauko, daga littattafan Muhammad bin Abdul Wahhab ya ɗauko. Shikenan sai ya zama Ibn Taymiyyah an masa hukunci da cewa shine ya karantar da ta'addanci a duniya. To idan ko da wannan ma'aunin ake amfani, ina makomar mutanen da suke zuwa suke ɗaukowa ayoyin Alƙur'ani suke musu gurɓatacciyar fahimta, sai ya zama duk abin da suka fahimta Alƙur'ani ne karantar da su? Ina makomar mutanen da suke ɗaukowa maganganu daga sunnar manzon Allah su mata gurɓatacciyar fahimta, su kuma aikata ba daidai ba da wannan gurɓatacciyar fahimta, sai a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya karantar da su wannan aikin? Kaga wannan akwai tsantsar zalunci, akwai tsantsar son zuciya, akwai tsantsar bata. Mutum ya fito ya ce Shehu Ibrahim ne ya karantar da abubuwan da irin su ɗan anta suke aikatawa, bayan mun san Shehu Ibrahim ɗin nan yana da almajirai tun kafin a haifi, ko in ce tun kafin mai yiwuwa ma a yi aure tsakanin mahaifi da mahaifiyar ɗan anti. Shehu Ibrahim yana da almajirai kaca-kaca a duniya, kuma an san akan wani manhaji almajiransa suke, an san kuma gidaddajin almajiransa, an san irin abin da suke aikatawa. Da fa'an niyal ashrara ɗaha wa saƙali rijalat tuqa wal fawza wal rushda wal ilma wal fawzi. Shehu Ibrahim yace duk wani ashirari mutumin banza Allah ya kore shi daga wurina, sai Allah ya turo min mutane masu tsoron Allah, Allah ya turo min mutane ma'abota shiriya, Allah ya turo min mutane ma'abota san ilimi, Allah ya turo min mutane masu son rabauta. Salahu ahibba'i yaluhu limubsirin bi taha aminullahi fawzan ala fawzi. Yace nagartar almajirina
tana nan a bayyana a idaniyar dukkan wani mai son gaskiya, saboda alfarmar annabi sallallahu alaihi wasallama sai zama rabauta akan rabauta. To dan Allah ne irin wannan maganganun ya baka siffofin almajiransa, son ilimi, tsoron Allah, shiriya da ƙoƙarin neman rabauta, sai ka je ka nemo wani lalatacce wanda baya son ilimi, baya son shiriya, baya son dukkan wani abu na bin manhajin tafarkin addinin musulunci na shari'a tsararre wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, sai ka jingina wa Shehu Ibrahim shi a daidai lokacin da kake so a nisanta yan Boko Haram da dukkan yan ta'adda da suke nasabta kansu da Ibn Taymiyyah. Kai kana so a ce ba almajiran Ibn Taymiyyah bane, amma kuma kana ɗaukowa waɗannan mutanen gurɓatattu kana jingina wa Shehu Ibrahim. Walhamdulillahi, mun gode wa Allah, jagorori suna nan kuma kullum suna karantar da mutane tsaftataccen manhaji na Maulana Sheikhul Islam, Allah ya saka masa da alkhairi. To da haka wannan maganar